miliyan 160 baka ce na Audu. 160. Ai a kansu aka kawo ni gidan nan saboda ana zaton na san inda aka ɓoye su. Alhalin kuma baka san inda suke ba. Na sani mana. Jira nake kura talafa. In yi so ni kuma in bi dare in haƙe su kawai in shiga duniya in ci gaba da fantamawa sai dai in wanke 10 tsoma 5. Amma idan ka bi ni muka haɗa kai muka yi maja da kai kana da miliyan 20 daga cikin kudin. Idan Allah da gaske kake? Tsayanin kallon ruwa kwaɗo muka kafa. Na samu labarin kai ka ce baka yadda cewar mahaifina ya kai su mai asibiti domin samun lafiyar ta. Ƙwarai kuwa. Na so ka sani cewar kama karatun kafin karatu. Ta riga ta samu mace. Sumayya ni ne mijinta. Kai gogari ka janya kalaman ka tun wuri. Kai ne mijin nata? Kana da ja ne? Ta yaya za in ja akan ƙarya? Maganar da ba ta akan layi. Where did you study? Kai? Kwata madda wai baka san me na cewa. Wallahi abu ya na dan sha'aba ne ka san na. Where did you study ne baka sani ba abun banza? In aka ce waya ina kai karatu. Ce mun za kai ina na je ne karatu. A Unimed na je na Adama Alabi. Unimed Adama? Yi mana. Kuma da aka ce mana biyu ke Zaria. Kai, kakka ƙara ma na daina maganar ilimi da kai, kakka ƙara shiga harkata in dai zancen turanci ne. Dama na san ba za ka taɓa shiryuwa ba. Ɓata lokaci na kawai nake yi. Dadi idan ina magana ta bana saka ka a ciki ko da yaushe. Babu yadda za a ina kwatanta ka da wani abu daban. Amma da bakinka ka faɗa cewa babu wanda ya isa ya baka shawara ballantana a baka umar. Dadi wannan baban Sumayyin ne ya kai ni kwano. Kai haƙuri. To bari in baka misali da kanka. A matsayina na mahaifinka sai aka ce za a yi maka wani abu sai na nuna ni ban amince ba. Kai kuma a wajenka ya kenan. Ba zan taɓa yadda ba sai abin da ka amince da shi. Good. To saboda me? Saboda kai mahaifina ne. To matsayin Sumayya kenan. Duk abin da aka nemi a yi mata idan mahaifinta ya ce bai amince ba abin ya zauna. Dadi ka san waye baban Sumayyin nan kuwa? Mahaukaci ne fa wani gara. Yasa za ka haɗa kanka da shi? Ko dan hauka bola yake bi yake tsintan abinci yake ci. A matsayin shi na mahaifinta. Allah ya bashi wannan damar kuma dole ne a tabbatar mishi da ita. Yadda ka ɗin banza? To bari ka jin gaya maka. Ni a wajena da Sumayya ta amsa sunanka a matsayin uba, gwara a kira ta da shegiya, ni na yadda da wannan. Uzu billahi.